To fa mai sauraro, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu azan din Tijjani Gandu a wannan doguwar hanya, wannan babban titi na cikin gari, Allah ya kawo tsautsayi kai tsaye zuwan azan din Tijjani Gandu. Allah ya sa ya samu ciwuka kwarara a cikinsa. Mai sauraro, bi mu cikin wannan labarin da yake zuwa ma cikin wannan sabuwar tasha mai albarka. Ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan sabuwar tasha mai suna Arewa Hausa Top TV. To mai sauraro, za mu kama a cikin wannan cikakken wannan rahoto da yake zuwa ma na Tijjani Gandu kenan, da ya fito ya jawabi da masoyansa. Amma mai sauraro, kan makama wannan cikakken rahoto da yake zuwa maka, muna fatan ka da ka daure ka danna mana subscribing, kana sai ka danna mana kararrawar sanarwa, domin shine za ka rinka samun shirye-shiryen mu da zaran mun dora. To mai sauraro, za ku ji ta bakin Tijjani Gandu da ya fito ya yi maganganu game da masoyansa. Har wannan yarinyar mai suna Murja Ibrahim Kunya ta fito ta yi maganganu game wanda suke faffaɗan maganganu game da Tijjani Gandu da wannan azan din da Allah ya faru da shi da kun san tsautsayi dai yana kan kowa. To mai sauraro, da Gawuna shi ma ya fito ya yi maganganu game da wannan mawaƙi namu wata kan Tijjani Gandu, wanda kuka sani na dan NPPP kenan. To mai sauraro, biyu cikin wani labarin da yake zuwa maka, ka sa ido za ga wannan cikakken rahoto da yake zuwa maka na Tijjani Gandu kenan. To mai sauraro, wannan cikakken rahoto da yake zuwa ma na Tijjani Gandu kenan, na wannan cikakken wannan azzadin da Allah ya kawo ya faru da shi a wannan rana ta ranar Asabar kenan. To mai sauraro, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya sa bakinsa cikin wannan rikici da ya shiga, ya fadawa wannan mawaƙi namu watakan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yi maganganu game da Tijjani Gandu kenan, game da wannan azzadin da ya fada mai, saboda an san tsotsayi dai yana kan kowa. Har ya sa baki ya je ya mai jaje. Amma mai sauraro, Murja Ibrahim Kunya ta fito ta yi maganganu game da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wannan shiga wannan hurumi da ya yi na fannin NNPP, shi yana APC da bata kamata ba. Amma dai mai sauraro, za ku ji ta bakin Murja Ibrahim Kunya da ta fito ta yi maganganu akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da zuwa gurin Tijjani Ganduje. Amma mai sauraro, muna ƙara tunatar da kai da an hana ka kalli wannan bidiyon da ka tsaya ka ga wannan ƙarshen cikakken wannan bidiyon da yake zuwa ma. Kuma muna fatan ka da muna ƙara tunatar da kai da in ka har ka fara da an hau wannan lokacin ka saba shigo a cikin wannan sabuwar tasha mai albarka, da muna fatan ka da ka daure ka danna mana subscribing. Mai sauraro, sai ka ji mu labari na gaba.